waziri ne wazirin guso na baba Buhari ne da malam ya El-Rufai kurmus mun masu murus kurmus mun masu murus na ce kurmus mun masu murus kurmus mun masu murus sakon wazirin guso malam da janar Buhari lalle ta tabbata hanyar da ba fata malam da janar Buhari su ne suka yi murus ruwa malam ruwa wuta malam wuta ayakai ruwa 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 gwamna wuta wuta ruwa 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 gwamna wuta wuta Allah madaukakin da ke ba mu ruwan sama shi yayi nufin yayo madaci da ruwan zuma shi ne ya so a tsara zabe ba rigima malan ya kauda duka zogara yan handama waza ya ta da El-Rufai ya mutu murus balle a ce janar Buhari ya mutu murus mai ilimi ya zartawa mun masu murus waza ya yau karo da giwa ya mutu murus baban mu janar na kowa mun masu murus sannan da gwamna El-Rufai mun masu murus ga dole nan uwa ga naki mun masu murus waza ya ta da El-Rufai ya mutu murus ga alli waziri masu karehe mun masu murus wazirin gusau na El-Rufai mun masu murus wazirin gusau yana ta mana zantuka masu beso Buhari El-Rufai duka wazirin gusau turmi yake sha daga shi ne mai mana don Buhari malam na faɗa wazirin gusau ina baba da shi da malam wazirin gusau Ali waziri ne na malam wazirin gusau sannan da baban mu janar Buhari wazirin gusau wazirin gusau tsari da kwari wazirin gusau sake dangamji yana da ƙarfi wazirin gusau ƙungiyar besa tana da tsari wazirin gusau ga su ga wazirin wazirin gusau shi ya ce man na ƙara kai ruwa malam ruwa wuta malam wuta ayakai ruwa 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 gwamna wuta wuta ruwa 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 gwamna wuta wuta na ce to idan ana batun El-Rufai zan fada kamar zubi na mai kowa yana cikin yada ashe rashin gwani ma yana silar fada muna kira na ce gwamna maza zo daga Kaduna kai ruwan ayyuka ana fada kana rukun tamkar uwa na ce daga gwamnatin kamalan ana ta ayyuka magulmata ga malan suna ta zantuka su barka sai ta Allah tsayin daga guje dai kurmus mun masu murus kurmus mun masu murus na ce kurmus mun masu murus kurmus mun masu murus sabon wazirin gusau malam da janar Buhari Allah ka tsare Buhari kai masa garkuwa kai masa ciki da kwari kara masa nasuwa aikinsa ciki da tsari mu za mu yi karuwa wa zai ki janar Buhari lallai ya mutu murus wajja janar Buhari sai dai ya mutu murus balle gwamnatin mai El-Rufai ya mutu murus kowa taba gwamna El-Rufai ya mutu murus tamkar ya tafi lokacinsa yayi ya mutu